MI, me yasa kake zub da hawaye da sanyin safiyar nan? Wato Adamu, abin da yake damuna, wai a ce yau ƙasanmu Najeriya ta zama kariya, kowane kare ma binta yake domin ya zama shugabanta. Yaushe ne talaka zai ji daɗi a ƙasar Najeriya? Yaushe ne goben matasanmu za ta yi kyau? Kuma abin da yake ƙara ɓata mai rai, muna da manyan malamai a wannan ƙasa ta ta Najeriya wanda suke da ilimin addini kuma suke da fahimtar addini, su ya kamata su fito su zama shugabanninmu. Amma yaushe mutanen da suke da karancin fahimtar addini za su yi adalci a shugabanci? Sannan mu kanmu talakawa da laifinmu, domin har yanzu zaɓe muke yi amma ba mu san me ake nufi da shugaba ba. Saboda haka dole in ɗaga murya in tambayi al'umma me ake nufi da shugaba. Dole in tambayi al'umma waye shugaba. Dole in tambayi al'umma me ake nufi da shugaba.